Wannan ne yake tabbatar maka da cewa wayar da kake amfani da ita ta hannu nan gaba kaɗan za ta dinga motsi. Wanda wannan wayar ita ce Honor Robot Phone, wanda kana jin sunan ma ka san waya ce wacce take da abubuwa irin na robot. Sannan wannan waya ce kowace irin sauran waya, amma kana danna wani madanni kyamarar ta za ta ɗago tare da yin motsi yadda ta ga dama, domin wannan kyamara ce da za ta iya juyawa gabar, yamma, kudu, arewa domin naɗar bayanai, wanda hakan ke nufin cewa baka buƙatar saita kyamara domin ta ɗauko maka wani abu da kake so. Sannan godiya ga fasahar Artificial Intelligence wato yuyu wanda wannan waya take zuwa da shi. Sannan wannan kyamara tana iya fahimtar yanayin da kake ciki, ba iya ɗaukar hoto ba, tana iya kallon ka ta kuma nishaɗantar da kai. Sannan ba wai iya ɗaukar hoto ba, za ka iya yin shira da kuma karɓan shawarwari daga gurin wannan robot ɗin, wadda wannan kamfanin suka bayyana ta a ɗaya daga cikin shirye-shiryensu na Alpha, wanda suke shirin sauya wayoyin da muke amfani da su ya zuwa masu motsi, sannan kuma za su iya yi maka wasu aikace-aikace ma a zuwa nan gaba. Sannan a ƙoƙarinsu na su ga hakan ta tabbata, sun kashe maƙudan kuɗaɗe, wanda wannan waya na ɗaya daga cikin sakamakon da wannan shiri nasu ya bayar. Duk da cewa har yanzu wannan waya bata shigo kasuwa ba, domin ba sa shirin shigo da ita kasuwa ma domin mutane su fara ganin ta har sai nan da 2026 wato shekarar 2026 a wannan babban bikin da za a yi na Barcelona.